to lokacin mutane suna Quba ana cewa Quban ko Quba suna cikin sallar asuba idh ja'ahum atin sai wani ya zo musu faqala yace inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama lalle annabi sallallahu alaihi wasallama qad unzila alaihi laylata qur'anun wannan daren da ya wuce an saukar mishi da alqur'ani idan an ce al-laylata daren da ya wuce amma ba a ce mai al-layla sai in qabla az-zawali ne idan qabla az-zawali ne sun shi al-layla amma idan zalat ash-shams sunan shi al-barihata yanda larabci da an ce al-layla kamar yanzu daren da ya wuce daren wanga wunin sai mu ce mishi al-layla a yanzu amma da rana ta karkata ba da zawali shine sunan shi al-barihata to suna cikin sallar asuba sai ya zo musu yace inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama qad unzila alaihi al-laylata qur'anun daren nan da ya wuce an mishi wahayi an sabkar mishi qur'ani kenan an sabkar da wasu ayoyi a cikin su wa qad umira an yastaqbila al-ka'bata kuma an umarce shi da ya fuskanci ka'aba saboda haka in ma labari shi ke badawa cewa fastaqbaluha sai sun ka fuskance ta wa kanat wujuhuhum ila ash-shami lokacin kuma huskokin su suna kallon sham ne fastadaru sai sun ka juyo limami ya juyo su ma suka dawo baya sun ka sake bangare ila al-ka'aba sun ka fuskanci ka'aba wannan yana nuna halaccin cewa ana yi anas a cikin shari'a Allah kuma ya ce da ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha Allah ba mantuwa shike yi ba kun ba wani abu yake gane daga baya ba hikima ce wadda ya ga dama hayan da ya ga dama shike yi la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun kenan a can da farko alƙiblan musulmi suna kallon baitul maqdis ne aka juyo ta aka maido ta zuwa ka'aba kenan yanzu alƙibla ta tabbata cewa ka'aba ne ila qiyamis sa'ati insha Allah kuma shi ne cewa mafificin wuri shine ɗakin Allah subhanahu wataala shine alƙiblan mutane alƙiblan musulmi a yanzu kuma wannan yana nuna cewa kenan wanda ya fara sallah bai san alƙibla ba sai wani ya zo ce mishi kai alƙibla tana bayanka ba zai yanke ba kawai sai ya juya ba sai ya yanke sallar shi ba sai ya fuskanci alƙibla wannan ba sauran sallar shi bai ɓace ba bal ma in ya ƙare sallar sai da ya ƙare an ka ce mishi ai kai alƙibla na bayanka shikenan ba sai ya sake ba bai ce a bari in sake bai ce bari in sake kuma in mutum ya zo garin da bai gane alƙibla ba bai san wanda da tambaya ba kawai shi na shi ijtihadi shi sallar shi in tabbayana gare shi daidai ne to shikenan in ya bayyana kuskure ne ma to shikenan dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tare sahabbai sun kasance cikin balagoro sai sun kai sabanin alƙibla kowa da inda yake tsammani alƙibla ne dan uwan shi ba ne yake tsammani ba sai sun ce to yanzu kowa ta da ya sallar shi sun kai sallolin su sun kai ishara kowa sai alama inda yayi sallah da sun ka gama sallah sai sun ka diba suka ga yawancin su sun kauce mami alƙibla kuma ba a sake sallah ba dan fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah kenan mutum ba sai ya sake sallah ba yanda yi ta kuma shi kenan ya sabke wajibi wannan shi na nuna kuma cewa al'udhr bil jahl ba a lazamta maka hukunci sai in sako ya zo maka wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula saboda yanzu wa'anga in lokacin da sun ka fara sallah ma an yi wahayin tunda wahayin ya sabko ni al-laila to kuma sun ka yi sallah ba bangaren alƙibla ba kuma ba su yi lahi ba yanzu inda a ce da gangan da sun kai ko sako ya zo musu to mutum ya yi lahi amma ba su sani saboda haka la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha kuma yana nuna cewa labarin mutum ɗaya ana karɓar shi wanda ya zo cewa an shi alƙibla shi kaɗai ne kuma sun yi aiki da shi kuma sahabbai kaga tsananin aiki da sunna kai tsaye an gaya mutum cewa ga sako ya zo kai tsaye bai tsaya tare da di ba bai tsaya ce a ni sai na bincika ko kawai kai tsaye suna ta tabbata ya juya ya aiki da ita ba tare da wani bata lokaci ba عن أنس بن سيرين قال استقبلنا أنس رضي الله عنه حين قدم من الشام فلقيناه بعين التمر فرأيته يصلي على حمار ووجهه من ذا الجانب يعني عن يسار القبلة فقلت رأيتك تصلي لغير القبلة فقال لولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله ما فعلته